idan na kurba ke zan baiwa ki kudirce zo gefe na abinda ke rai na fayyace safe zuwa rana san kina a cikin raina na yarda in ba da rai ke kirayi ni in mace ashe dai kauna ta kan sarai ya sirace in ta kama jiki da kan nawa amince cikin burina da mun ka kasa na kasance sanyi na idanu a rayuwa ka zama jigona ruhin mu daya kamar musamman bambanci zuciya sabo in tai ba ta sarrabu ni da kai a kauna mutuwa za ta raba nai sabo da ke san kina jini na a kwance wurin sarido nai zuci ke take min kwatance yanayin su barki shi ke sanya ni na susuce halin ki shi ne hujja iman ja tilasu ne na ja akwai yan ƙauna ba gudu ba ja da baya zan jajirce ba ma rabuwa kai wata ne tsara ce inda kake nana kare wuya ma dai na kace in babu kai ba ne a raba mun dole ne in zauce so yana da daraja ba ya zama danja inda so da kauna zuciya ma jin sirri ce sashin gyarai na daban ne babu da na killace da sirrin kadirawa yana zuci na killace duk sauran batu sai in yi da ke a keɓance zuci kai amo mai daɗi kalamai masu sa nishaɗi ba zan barka ba mutu ƙara bane ƙarshen zance zuciya sabo